to kuma sannan magana ta ƙarshe kada in manta, na karanta wata hudubobi ta wasu malamai da suka yi, ba wanda ya gama huduban nan bai kuka ba. Ko jiya sai da na ƙara ganin wani, duk wanda ya huduban nan sai da ya kuka. Ya ce yana shawara duk mutumin da ya san iyayen shi suna raye, to ƙofofin aljanna guda biyu na buɗe wurin shi masu sauƙin shiga. Radda duk ka ɗauki babanka ko mamanka ka kai su makabarta, to ka toshe ƙofar shiga aljannan ka da kanka. Ƙofar nan ta toshe, ba abin da zai buɗe ma ita. Duk aikin alkhairin da za ka yi sai dai kai, amma wannan ƙofar ba ta buɗu. In ka toshe su yanzu sai kai kuka kawai ka nemi hanyar da za a yi ka rika aikin alkhairi. In kawai akwai ɗaya ko biyun na nan, to sai ya ce ina ma matasa wasiya, ni ma ina maku ala sigati wannan, ni ma in isar da sakon waɗannan malaman. Ya ce ina ma matasa musamman waɗanda suke mahaifansu na nan raye, to kowa ya kokari ya raya waɗannan ƙofofin nashi guda biyu, kada ya bari su toshe. Wani sahabi an masa mutuwa, iyayensa mutu, yayi ta kuka, yayi ta kuka, yayi ta kuka, akai ta mamakin wannan kuka na shiga shi kuma sahabi. Yace shi ba yana kuka bane fa dan saboda ya kasa hakuri, a'a kofofi ne guda biyu nashi na aljanna wanda aka bude mai ya shiga aljanna da sauki, yau sun toshe gaba daya, ga suna an rufi ya toshe su gaba daya, ba abinda kuma zai bude su. Ne mahaifansa da ya kai makabarta sun mutu. To wanda nashi ke raye, to ina maku wasiya da mutum ya kokari kada kofar nan ta toshe. Mu dai ta mu ta toshe tuntuni. Kuma ranan da malamin yayi maganan ya fashe da kuka, yayi kuka dan tashi shi ma ta toshe, ni ma na tuno cewa ta toshe. Wanda tashi bata toshe ba tana bude, to wallahi jama'a ku yi kokari kofar nan kar ta toshe. Wannan shine kawai. Zaka kofar nan kakka bari ta toshe ba kai komai ciki ba. Kai kokari kaga ka shigar da abin da zaka shiga tun kofofin nan nan bude. Ita ce mafi saukin kofar da za ta sa ka samu aljanna arha. Mun karanta nan da ko Abdullahi bin Mas'ud, wani mutum ya zo wurin sa yace yayi laifin da yana jin Allah ba zai gafarta masa ba. Yace kai ko me yasa kake ma kanka jafa'i? Yace shi ya san Allah ba zai gafarta masa ba. Yace me kai? Yace wata rana akwai wata yarinya da ya so ta fiye da yadda ake tunani, sai ya gane ba ta son shi. Shi kuma ya ce ba zai batta ta rayu da wani ba da shi ba. Ya ɗauki takobin shi ya je ya tare hanyar da take bi, kawai ya datsa ta. Sai ya tambaye shi ya ce mahaifanka na raye? Ya ce ba su raye. Ya ce ko ɗaya bai raye? Ya ce ba su raye. Ya ce la haula wala quwwata illa billah. Yanzu ka je duk aikin alkhairin da kaga ana yi a samu lada, ka je kai ta yi kawai, tashi ka bani wuri. Bayan ya tafi sahabbai suka tambaye shi menene hikimar abun, sai ya ce ai da mahaifa yau suna raye, idan ya je wani abu suka ji daɗi suka yi farin ciki, wannan ladar da zai samu ko ba a yafe mai ba, idan aka je aka ɗiba aka biya wancan haƙƙin za a rage mai wani abu. To gashi ba ko ɗaya. To ku ji girman abun kuma ku ji girman laifin da ya, amma ku ga kyautata ma iyaye yana maganin waɗannan abubuwa. Haka in kuna son alkhairi, duk mutumin da yake son alkhairi, yana son a rayuwarsa ba zai shiga kunci ba ko matsatsi, yana so ya ga alkhairi na duniya da na lahira, to kada ya bari kofofin nan su toshe bai shiga ciki ba. Wannan shine wasiyar. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Abu na uku